fa'bud mukhlisan lahu din qulillaha a'budu mukhlisan lahu dini, kace ni Allah kadai nake bautawa kuma gare shi na tsarkaka addini na. wa ma dhalika amal al-mura'i, tare da wannan umarni na Allah, mai riya sai yayi aiki wabtaga bi amalihi ghayra Allah, sai ya nemi yaddan wani abin halitta ba Allah ba cikin aikinsa, saboda haka shi mujrimi ne a hakkin Allah. Al-mura'i mujrimun fi haqqi nafsi, hakan nan shi ga karan kansa mai riya ya cutar da kansa, yayi wa kansa laifi, li'annahu ibtaga bi a'malihi ghayra Allah, tunda ya nemi wani Allah a cikin aikin da yayi, faja'a yawmal qiyamati fa huwa la yajidu li a'malihi thawaba, ba zai samu ladan ayyukan da yayi ba. Kaga anan ya cutar da kansa, kamar yadda Allah madaukake ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, muka gabato zuwa ga abin da suka aikata na aiki, muka zo wa aikin muka mai da shi kamar wato kura da aka wato kada abu yake fita. fa khasira ad-dunya wal akhirah, sai mutum ya tabe yayi asarar duniyarsa da lahirarsa, wannan ita ce asara wacce take mabayyani. Al-mura'i mujrimun fi haqqi ummati, mai riya yana cutar da hatta al'umman da yake cikinsu, jama'ar da ke cikinsu ma yayi musu laifi. li'anna al-ikhlasa sababun li nasr al-umma, domin ikhlasi yin aiki tsakani da Allah dalili ne na daukakan al'umma. wa riya sababun li hazimati al-umma, kuma riya dalili ne na rugujewar al'umma da lalacewanta. Ya zama mutane sai ai service suke yi, idan an ce ga wani shugaba zai zo ma'aikata, kowa ya zo, komai za a gyara shi a wurin da ya kamata a gyara. idan alhaji zai dawo, a gyara gida, ma'aikata su yi aiki, mata su yi tsashi, su yi tsafta, su yi kaza. amma lokacin da babu mai gida ko babu mai kula da wannan wajen, sai ai abin da ake so, kenan ba za a yi aikin ba sai lokacin da ana gani. to wannan shine dalilin rushewar al'umma. fa idza kathura al-mura'una fi hadhihi al-umma, idan masu riya suka yi yawa cikin wannan al'umma, tasabbabu fi hazimati al-umma, sai su zama dalili na rushewar al'umma. ba zai yi a ce shugaba sai ya je ko ina ya duba abin da ake yi ba, wa'inda ya wakilta su ne ya kamata su tsaya wani wurin, in ba su yi ba kuma sai ya duba wa ya cancanta ya yi wannan aikin. to amma sai ka ga mutane gaba ɗaya an je an zauna, ba wanda zai tashi ya yi. ran da aka ce gawa ne zai zo, shikenan sai ka ga kowa ya tashi yana gyare-gyare ko kuma yana gyara takaddu don a ce an yi aiki daidai. to wannan shine abin da zai rusar da al'umma. mala yace wa azunnu ya ibadallah anna al-ummata nazalat ila asfali mustawa dhalik bi kathrati al-mura'ina fiha. al'umma ta lalace ne, ta kaskantu akan abin da take yi na riya, shi yasa kullun rugujewa take yi. Allah ya kiyaye. mala yace na qulu lil mura'i, zamu ce wanda yake riya, ayyuhal mura'i, ya kai mai riya, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah cikin riyan da kake yi. kaifa tabtaghi bi amalika ghayra Allah, ta ya zaka yi aikin da Allah ya umurce ka kuma ka ce kana neman yardan wani Allah. wallahu amaraka bil ikhlas, Allah ya umurce ka da yin ikhlasi, kamar yadda yace wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illahu. ba umurci mutane ba face su bautawa Allah daya subhana, wanda ba wanda ya cancanta da bauta in ba shi ba ta gaske. ayyuhal mura'i, ya kai mai riya, kaifa tabtaghi bi amalika ghayra Allah, ta ya zaka nemi yaddan wani Allah cikin aikinka. wa rasul sallallahu alaihi wa sallam yaqulu lak, manzo sallallahu alaihi wa sallam yana ce maka, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. lalle ku sani dukkan ayyuka da ake yi ana yin su ne da niyya, kuma kowane mutum ana saka masa ne gurgurun niyyarsa. faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, duk wanda hijirarsa ta duniya da zai samu, aw imra'atin yankihuha, ko kuma wata mata da yake so ya je ya aura, to fa hijratuhu ila ma hajara ilai, shi ma sakayyarsa tana ga abin da ya hijira saboda ita. dukkan su hijira suka yi, amma wannan don neman yardan Allah, wannan don neman kuɗi, wannan don neman mata. kowa za a saka masa, mai neman yardan Allah zai samu, mai neman kuɗi mai yiwa ya samu, mai yiwa ba zai samu ba. haka mai neman matan ma, ko ta dace da shi ko kar ta dace da shi, amma in mutum ya yi don Allah ba zai tabe ba. ya kai wanda kake riya, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wa'alam annaka kharijun min hadhihi dunya, ka sani fa kai mai fita ne a wannan duniya.
wa dakhilun ila alqabri zaka shiga kabari wanzur ila alladhi yadkhulu ma'aka fi qabri ka duba menene zai shiga kabarinka tare da kai. manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana yadba'ul mayyita thalathun, abu uku ne za su raka mamaci zuwa kabarinsa, ahluhu iyalansa za su raka shi, wa maluhu da dukiyarsa, wa amaluhu da aikinsa. fayarji'u thnani, biyun za su dawo, wa yabqa wahidun, ɗaya ne zai rage tare da shi. yarji'u ahluhu wa maluhu, iyalansa da dukiyarsa duk za su dawo, wa yabqa amaluhu, aikinsa ne kadai zai rage. ayyuhal mura'i, ya kai mai riya, tazakkar ka tuna cewa annaka raji'un ila Allah, kai mai komawa ne ga Allah, wa waqifun bayna yadayil jabbar, kai mai tsayawa ne gaban Allah mai girma da daukaka da buwaya da isa. yawmal qiyamati, a wannan rana ta kiyama, wato zaka tsaya gaban shi subhanahu wa ta'ala. kuma kai mai riya ka kwatanta kanka ranar da zaka tsaya a gaban Allah kana wato cike da tunanin abin da ka aikata, ka ɗimauce daga dukkan sauran abubuwa, ga wuta tana ci saboda fishi da kunci da neman kuma shigar da bayi cikinta, wato saboda fishi da wanda suka sabi Allah. kuma Allah ya yi fishi a wannan rana wanda bai taɓa yin irin ta ba, kuma ba zai yi wani irin wannan fishin ba. za a ce da kai karanta littafinka ya kai bawa a hankali, shin za ka ga abin da ba ka aikata ba ne a ciki? yayin da ka karanta takardanka ba ka yi inkarin komai ba, ka yi tabbatarwa kanka tabbatarwa wanda ya san abin da ya karanta. sannan mai ɗaukaka sai ya kira, zai ce ya ku mala'iku, ku kama wannan bawan da ya sa wannan zuwa gidan wuta yana kishirwa. waɗanda suke mujrimai masu laifi kenan, ran tashin kiyama su a wuta za a ƙona su, muminai kuma suna gidan aljanna suna zaune. ya ku al'umma, malam ya ce kunu minar riyayi ala hadar, ku kiyayi riya fa, ku kiyayi majalisun masu yin riya, domin idan mutum ko ba mai riya ba ne, idan ya yi abota da masu riya sai shi ma ya zama mai riya ɗin irinsu. arriya umaradun khatir, riya cuta ce mai hatsari, yakhfa ala sahibi, hatta shi mai riyan kansa abin yana buya gare shi. fa alaikum bi musahabatil akhyar, malam ce ina ba ku shawara ku dinga abota da mutanen kwarai. wa alaikum bil ikhlas, kuma ina horon ku da ku zama masu ikhlasi. fal ikhlasu huwa sirrun najah, shine sirrin samun tsira a cikin dukkan abin da mutum yake yi. wa alam, ka sani annaka raji'un ila Allah, kai mai komawa ne zuwa ga Allah. fahris ala hasanat, ka kwadaitu ga ayyuka masu kyawu. wa'amal lillah, kai aiki don Allah. fa huwa al-ghaniyyu, Allah shine mawadaci. wa huwa alladhi yuthibuka yawm al-qiyamati ala a'malik, Allah shine zai baka lada game da abin da ka aikata ran tashin kiyama. Allah muke roka ya bamu ikhlasi, ya kare mu daga riya a boye ko a bayyane. walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullah.